To jama'a assalamu alaikum, a yau za mu duba yadda ka'idar rubutun harshen Hausa ta ba da dama a rubuta mallaka. Misali in za ka rubuta suna da lamirin abin da ya mallaki sunan, to ya za ka yi? Shin za ka rubuta su a haɗe ne ko za ka raba su? Alal misali, in za ka rubuta gidana, shin gida da na a rabe suke ko a haɗe suke? To bisa ga nazari da masana harshen Hausa suka yi, wa'innan abubuwa a haɗe ake rubuta su, ba a raba su. Bari in baku misali yadda za ku fahimta. Idan za ka rubuta gidana, za ka haɗa su, haka ne? Hakan za ka rubuta gidanmu, gidan da mu a haɗe suke, babu tazara tsakaninsu. Gidansu haɗe, gidan da su a haɗe suke. Rigata haɗe ne, motata a haɗe ne, alƙalamina a haɗe ne, ƙanwata a haɗe ne, babu tazara tsakani. In ka raba su, masana harshen Hausa za su ce maka ka yi kuskure. Saboda haka duk inda ka zo rubutawa, saboda gajeriyar mallaka ce, in ka zo rubuta su, ka haɗa su, babu tazara tsakani. Zan ba da misali a wajen rubutu a sama nan, saboda fahimta sosai cikin ikon Allah.